da nake kira akan shi malamai suna da kima da daraja daga kowane ɓangare malami ya fito domin yana da wata siffa wadda siffan nan Allah ya girmama shi da ita. Duk inda malami yake Allah ya siffanta shi da siffa mai kyau. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Iyaka kadai masu jin tsoron Allah su ne malamai. Wannan Allah ya yabe su ya girmama su. Don haka bayi na Allah su girmama malamai su mutunta su. Su kuma malamai su girmama abinda Allah ya girmama su da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi siffarsu cewa al'ulama warathatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Mun san abinda annabawa suka gada, sun gaji tsoron Allah, sun gaji bin Allah da abinda Allah ya aiko su. Ba su gaji kwaɗayi ba, ba su gaji barna ba da makamantan haka. Ba su gaji fadanci ba, balle su kutsa ma wasu ayyuka na ainihin ɗabi'u marasa kyau. Wannan dimokuraɗiyya bai kamata a jingina ta da addini ba. Alƙur'ani na da ƙima da daraja. Alƙur'ani ana karanta shi don neman yardar Allah. Alƙur'ani ana karanta shi don samun lada a wajen Ubangiji. Sannan Allah ya gaya mana cewar ƙur'anin nan yana da ƙima da daraja, babu abin da ya kai shi. Ya ku uwa musulmi, menene za ku yi wanda ba kwaikwayon manzan Allah ba, wanda zai zama shi ne zai kusanta ku zuwa ga Allah? Duk abin da zai kusanta mu zuwa ga rahmar Ubangiji, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana shi, ya umarce mu da mu aikata. Duk abin da zai kusanta mu zuwa ga wuta, manzan Allah ya bayyana mana, ya tsawatar da mu da mu nisanci irin wannan aikin da zai kusanta mu zuwa ga wuta. Yau gashi malaman nan da ake ainihin koyi da su kullum suna bullowa da abubuwa na wani salo-salo daban-daban a cikin addinin nan, wanda ya saba ma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wasu daga cikinsu suna faɗa ne da bid'a, wasu su suna tsawatarwa ne akan bid'a. To a irin waɗannan masu wannan siffar da suke riya bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, suna ta zuwa da abubuwa na salo daban-daban na bid'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Aisha ya tabbata cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Wanda duk ya faras da sabon wani al'amari a cikin al'amarinmu, meye al'amarin manzon Allah? Shine addini. Ma laysa minhu, abinda bai zamo daga cikin wannan al'amarin ba, fa huwa radd, an mayar masa da abin shi. Yau baka da wanda ake bid'antarwa sai talaka, baka da wanda ake nisanta shi ga rahmar Ubangiji, malamai su nisanta su. Mafi yawan malaman, ba ina nihin duka ba, waɗanda suke ansa kuwa suna ta yawo ofisoshin gwamnati, suna ta yawo gidajen gwamnoni, suna ta yawo gidajen ministoci, suna ta yawo gidajen 'yan siyasa, suna wulakanta kansu, suna cimu kansu mutunci. Yau masoyansu masu son su ba su iya kare su daga irin ainihin abubuwan da suke na batala, na iskanci da wulakantar da kawunansu. Yau ga shi Ƙur'anin nan wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku karanta, annabi ke umarta mu cewa ku karanta iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani tun gabanin wani zamani ya zo wanda wasu za su rika karanta shi don neman biyan bukatarsu ta duniya, suna halba shi kaman kyarmo na baka, wanda in sun karanta shi bai wuce ko karamin su, ba inda zai je. Yau gashi ana ta yekuwa, ana ta abubuwa waɗanda ake son a yi wani abin da baya cikin addinin musulunci. Wasu su ce wai za a karanta shi ne don a nuna ƙur'ani, a nuna ma duniya. Wasu ce a karanta shi kamar yadda nake jin wani shehin malami babba, wai ku karanta shi da gargajiya, da ainihin harshen larabci, da ainihin yaren larabci, ko kuma salon karanta shi na larabawa. Kowa ya zo ya karanta shi yadda yake shi ne al'adan shi ko gargajiyancin shi. Wannan ba ƙaramin wulakanta alƙur'ani ba ne ba. Alƙur'ani ana karanta shi da salo guda, da ainihin ƙira'o'in da ya zo, da kuma tajawidinsa, da kyautata shi a cikin karanta shi. Duk yadda za ka karanta shi in babu tajawidinsa, babu kyautata karanta shi, ka ce gargajiyanci, wulakantarwa ne ga addini. Ya ku uwa musulmi, lalle ne malamai
su ji tsoron Allah, suna da kima, suna da girma. Amma idan malami ya zama makwaɗaici, maɓarnaci, to wa'in girman da yake da shi baya da shi a wajen Allah. Shi ne irin su ne za ka ga ranar alkiyama an zo an jefa su a cikin wuta, ga cikinsu ya fashe, 'yan hanjinsu na jan ƙasa, suna yawo, mutane su kewaye su, 'yan wuta su ce ba ku ne kuke umarni da kaza da kaza ba, to yanzu ba umarnin ba, a'a ƙarara rishin kunya ake ma addinin nan, rishin kunya ake ma ƙungiya, rishin kunya ake nuna ma mabiya, ana tallatar da su sun riga sun zama ba su da kunya, domin dama manzon Allah ya ce wanda bai jin kunya sai ya aikata duk abin da ya ga dama. To saboda haka mu ji tsoro.